Amma kafin nan zan gabatar muku da matukan wannan shiri wanda a yau kasancewar shiri ne na musamman na an tayo muku da matuka har wajen mutum 6. Sabanin yadda muka saba muka an tayo da guda 3, to yau dai gashi nan wannan shiri ya an tayo muku da guda 6 ne, wanda da fari dai zan fara gabatar muku da Baba Dattijo. Baba Dattijo ga masu sauraro, saboda haka a miƙa musu sakon gaisuwa. To Buzo da Bello, na ji daɗin kasancewa a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Baba Dattijo, kuma na ji daɗin kasancewa da ku, kuma na yi matuƙar kewar ku. Kasancewar lokaci an ɗan ɗauki lokaci mai tsayi ban an ciwo cikin wannan cakwalkwali ba. Sai yau gashi Allah ya yi. Na gode sosai ga masoya. Allah ya bar mu tare. To mun gode mu sosai Baba Dattijo. Yanzu kuma zan an tayo da matuƙin shiri na biyu. Wanda ba kowa bane face babban mutum gare ka. To assalamu alaikum masu sauraro. Kamar dai da Buzo dan Fili ya gaya muku sunana babban mutum, na ji daɗin kasancewa da ku, kuma gaskiya na yi rashin ku a kwanakin da aka ɗan ɗauka ba gabatar da shiri ba, amma na ji daɗin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, saboda haka barkanmu da sake saduwa da ku. To babban mutum mun gode sosai. Yanzu kuma zan an tayo muku da matuƙin shiri na 3, wanda ba kuwa bane face Rangila Master sarkin rawa. Rangila gare ka. Buzo dan Fili. Gaskiya na ji daɗin kasancewa a cikin wannan cakwalkwali a daidai wannan lokaci. Magauta! Kun shiga uku. Kun san cewa dama an yi ɗan hutunan da aka nan tafi. Na je Hyderabad, na je an tsima ni, kuma na dawo a tsime na. Saboda haka duk wani wanda ya ce zai kama rashin mutunci, Alƙur'an sai na mar sambale-bale, na bin shi da masga da sambada da kuma sabarbada ba ƙaƙƙautawa. To Rangila Master, kamar dai da ka saba ka an tayo ba tare da ma ka ambaci masoyanka ba, ka jira akan magauta. To ai ka san Buzo dan Fili, su masoya dama a hannun dama suke, su dama ba a magana su, tunda dama an riga an san matsayin su. Magauta ne dama ko da yaushe na shigo dole in afka musu, su san cewa ni ba kawai lasa bane, kuma san cewa a shirye nake duk wani wanda ya zo min da rashin mutunci, ya zo min da rashin kunya, to Alƙur'ani na mai gyara masa zama ne. To gaskiya ne Rangila Master, yanzu kuma zan sake kuma an tayo muku da wani matukin wanda kuma ba kowa bane face fafarawo baban soyayya gare ka. Jama'a barkanmu da sake jamewa, musamman 'yan mata. Na san cewa majority ɗinku da kuke sauraron wannan shirin 'yan matan nan, dama na san ni kuke sauraron. Da wannan murya taka kamar ta bayyana za a saurare ka dan renin wayo kawai hamago. Ni ake sauraro a cikin wannan shiri, musamman 'yan mata, domin ni suke yayi. Kai dan Allah malaka karfa wani baki. Har za ka yi magana kan muryar mutane, ga kanan murya ka kamar gojen tsamma. Ni murya ta ce kamar gojen tsamma? Ku je nuna mana mana kai. Ya isa. Bari mana. Ni ka kashe wa sauro a fuska ko? An kashe ma dai. Ni ka kashe wa sauro a fuska ko? An ka kulle ni. To wallahi za mu fita daga nan wajen. Yau za mu fita daga nan gurin. Za ka san wa ka kashe wa sauro a fuska. Kai. Wallahi kai zan bata muku rai, ba zan fitar da ku daga cikin wannan gurin. Ya za a yi mun tare a nan muna murnar cika shekara guda muna gabatar da wannan shiri. Kawai za ku zo ku kore mana da faɗa a cikin nan gurin. Menene irin wannan abin? Shagalin kenan dama? To mai gida Buzo ya za yana bayani, ni fa gabatar da kaina nake, dai gabatar da kansa ni ban ce komai ba, kuma ni na zo yana gabatar da kaina kuma sai zo tare ne ya ce min wai abin da na faɗa ba haka bane, har yana gaya min cewa wai murya ta kama wai murya ta kama kamar muryar mage. Gaskiya da gida kai an tayi Ni ba abin da abin da kai ba daidai ba. Aba da Allah. Gaskiya ba ka kyauta ba. Ku dauki bindiga ku bindige na, ku alburushe ni. Tunda da ban daga haushi na kuke ji a cikin wannan wajen. To wallahi tallahi. Kaga malam ba wani baka da gaskiya kawai karfa mana baki, kar wani yana gabatar da kansa ka ƙara sa mana baki a cikin wannan al'amarin. An riga ka gabatar da kanka, kar ka ƙara tare wani, in ka ƙara tare wani wallahi zan fitar da kai daga cikin wannan wajen. Wannan irin rashin hankali da rashin mutunci, kar ka sake mana irin wannan. Ku gabarce mu masu sauraro da Allah, kasancewar kun ga dai kun dai ji yadda abin ya gudana, mu ma ba haka muka so ba, to amma dai ku yi hakuri, kun san dai mutumin naku yadda yake. To yanzu za mu ci gaba da an tayo muku da matukan wannan shiri. A yanzu kuma za mu an tayo muku da Baba Kwarkwar Sinu makwalbi lamba 1. Gashi nan kwana 2 bai shigo ba, yanzu gashi ya shigo yana ta murmushi. Baba Kwarkwar, ya naga aljihunka ya yi bulli, kan da ya ka shigo mana da abin nan a nan gurin. Ka san dai ka'ida ba a shigo da abin nan ko? Amma komai bane a wannan da kake gani ba wani abu bane, kawai a waya tashi. To shi kenan.
A to masauraro ga baba kwarkwar sinu nan yana tare da ku a cikin wannan shakwalkwali saboda haka baba kwarkwar sai ka gabatar da kanka kuma ka mika sakon gaisuwa ga masauraro musamman masoya. Wai kenan. Assalamu alaikum masauraro. Kamar dai nan kuka sani sunana kwarkwar sinu. Kuma kwana biyu ban samu na biyo cikin wannan shakwalkwali mato yau ne Allah ya yi. Kuma da fatan cewa za mu yi cancare mu yi murna mu kwalbe saboda ta ya juna murna na cewa wannan shiri namu na mai sabar mana ya da ki shekara guda yana an tayo muku da sanyin annashuwa da kuma share ba kakotawa saboda haka babu kwalkwale ke cewa mu kwalbe a ka dai kwalbe kai kaɗanka ma kai kai masa rabu kwalbe da kake nibi kenan ta kuma kaga ba za ka gane komai a cikin shirin ba dan kai ba kanka yanzu ganin nake gaba kwalba kake a kai ma buzo ka san ai daga gani na ka san ba kwalba nake ba kai ma ka san ba a bacci ka fara yi a kai ba bacci nake ba amma ne to shikenan dai kun dai ji baba da tijo saboda haka yanzu mu an taya zuwa matukin shiri na gaba ko da yake bai an tayo ba tukunna amma yanzu dai zan mika ku a hannun baba da tijo kai da dai nayi hasashe mun samu dace na samun an tayowar matukin shiri na 6 a cikin wannan shakwalkwali namu wanda ba kowa bane face mai suburbuda da kansa mai suburbuda barkanka da an tayowa ga kaga masu sauraro sai an tayo musu da jawabai ba ga kotawa to masu sauraro kamar da yadda buzo da billa ya gaya muku ni ne nan mai suburbuda kuma na ciwo cikin wannan cikwalkwali cikin annashuwa da nishadi da kuma kodimo ba gaugautawa kai sankwai wai kuma sankwai ya san kansa ya gashe yana ta kallo na sai rana bai idanu yake kamar namijin kibi sankwai ba ka jina ne ko sai na suburbuda ka na ga wani ciccin magani kake yi wallahi babban yaya ba wai cin magani nake ba ina nan tunani ne ban bala ka goyi ban ji ba ne ina tunanin wani abu ne shi yasa kaga kaman ban abun nan ba amma ba wai ina cin magani ba ne har tun daga shigo ma nake ta maka murmushi yayi kai ne ma sai ka kaman ma na maka laifi haka kana ta dan shashare na haka ne amma na maka laifin ma Allah kai hakuri ka san sha'anin yau da gobe tayu ma bata maka ban sani kai har kai sai kai ka bata mun baka sani ba ai kana bata mun zaka sani domin kuwa in na maka wata masga sai ka manta sunanka ana tambaya ka ana ce maya sunanka budan baki za ka yi ka ce danko tanku a ya tanku fafarawo ya yi shiga fafarawo ni ka ne dariya kowa ba ya yi dariya ba amma ni za ka kira sunana kan ka sake min irin wani munafiki algungumi da kake ta dariyar da kowa ya dariya ya yi shiru kai ba ci gaba kai da dariyar ba an yi laraha an wuce wurin mai sai ka ci gaba da dariya ban zanen su kuki kawai ne kuma shashasha kanko ni wallahi tallahi ma da na sani wallahi tallahi da makwanciya ta ne a gida kama da Allah kawai an ta mulaganci wallahi tallahi da makwanciya ta ne a gida wallahi kai hadiye yi dariya dariya kake yi ko kuka